الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda a nan unguwar gawan katare da magaram idan ku manta ba yau muna takwas da watan sha'ban shekara ta 1449 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda shine daidai da 24 da watan 4 shekara ta 2018 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul kahf a satin da ya wuce mun fara daga farkon sura mun tsaya akan ayata 21 akan ayata 20 zamu tashi yau kan ayata 21 haka ne ko wakadalika muna roƙon Allah ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cike shi ya ƴan uwa musulmi ya kamata mu yi hattara Ramadan sauran kwana 21 ko 22 ya kamata kowa ya shirya mishi mu shirya da zuwan Ramadan wata ne wanda yake ba ɗaya da sauran watanni ba saraka a cikin wannan watan ta yi saraka a cikin wanda ba shi ba lada sallah a cikin wannan watan ta yi sallah a cikin wanda ba shi ba lada azumi a cikin wannan watan ya yi kowane azumi lada da daraja kai ya ishe shi daraja wanda Allah ya ce a cikin shi ne ke da kai lailatul qadari lailatul qadarin wannan kuma dare ɗaya ne Allah ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr alherin da ke cikin shi ya yi wata 1000 alheri dare ɗaya a cikin wannan wata goma ta ƙarshe sai a raya ta yanzu azzuka za su tashi akan mumbari akan hudubobi na juma'a akan a shirya ma ramadan kowa ya yi tanadin ramadan kowa ya yi tsokaci ya ɗauki himma wanda take ita ce domin tarban wannan shahar wannan wata mai albarka na'am mu ci gaba mi Allah ya ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura kamar yadda muka yi bayani a satin da ya wuce mun samu labari wanda yake shine na wannan samari da suka kame kansu suka yi gudun bautar gunki suka yi gudun bautar wani Allah suka huta bayan gari wanda ɗayan manya ne gaba ɗaya suka tsere suka je suka shiga cikin wani kogo sai Allah ya jima musu barci barcin wannan za mu gan shi a yanzu har wani lokaci suka kai sai da suka yi shekara 300 da 'yanka kawai Allah yake kula da su mun ga lokacin da suka hudo suke ma wannan wanda suka tura ya kawo musu abinci galgadi cewa ya yi hankali wala ya sha'irar na bikum akada kan wanda ya gan hudoye sun mushi galgadi ya je a hankali ya siyo musu abinci na kyawo mai kyawo ya kawo musu to sai ya hudo iya so ya ɓoye kan a gane shi saboda ya san in aka gano shi za su maida shi cikin kahurci su kuma sun musulunta ko su kashe su daga hutowar shi su kuma mutane sun ga abun kallo shi iya ɓoyewa da addinin shi ya gudu su kuma kallo suke nema yau ga wani irin mutum
yau shekara uku da suka wuce ba yanzu ko kai yanzu malaki sa a tazo 300 mutum na shekara 100 da ya wuce yanzu yazo da kayan su irin na da kaka Allah kwashi rubun gari ana mun shi ana kallo shi yana gudu yana tsoro wai kal a ganshi a maida shi cikin addinin wancan na kafirci su kuma sun ga abun kallo ko ni ya canza mutanen ba su bane duhuwal ba su ba ita bace kayan su na jigi komi ko garin ga yanan garin ne amma gidajen ma ba su bane shekara 300 abun yayi yawa kuma Allah subhanahu wataala ya sai ya so bayan wannan lokacin mutane su gansu su ga yaya ne su wane ne a cikin wannan saboda Allah ya tsare su ba mu iya zuwa gurin su to shine nan farkon ayat ta 21 Allah ya ce wa kadhalika hakanan al'amarin yake a atarna alaihim muka tsinkayen mutane zuwa gare su ya'lamu anna wa'dallahi haqq dan su san lalle alƙawalin Allah mai gaskiya ce duk alƙawalin da Allah yayi gaskiya ce su san cewa lalle alƙawalin duk da Allah yayi kai babu zancen kokonto a cikin wannan Allah ya ce sai muka tsinkayen mutane zuwa gare saboda da ya shigo garin mutane suka bi shi yu shi kuma maimakon sai abinci kuma ko ya mishi ina sai komawa da gudu aka bi shi ana gudu ya je ya shige kogon kuma Allah ya hana sauran shiga an tsare su kawai ya je ta hana ma mutane kunshi ko yadda muke gari ya canza yaya za a yi mai ruwa ya ke cewa a cikin wata ruwa ya cewa wasu yana shawara mu huta ko mu yi zaman mu suka ce su yi zaman su ko ku su huto duniya su dai Allah ya tsare su kawai dan a san alƙawalin da Allah ya yi mai gaskata mai gaskiya ne wa mine wa anna sa'ata la rayba fiha kuma a tabbatar da cewa lalle tashin kiyama babu kokonto a gare shi kusan alƙawalin Allah da ya yi na zai tsare addinin shi ya tsare mutane masu addinin shi gaskiya ne saboda haka akan wannan aya matafsiri suke cewa duk wanda ko ga an ce zai iya so ya yi yaƙi da addinin mutane shi kowane ne bai isa bai yaƙi da addinin Allah yake tsare da addinin shi kai umarni ne aka baka kawai ka yi naka ka tahiyar ka ɗan lokacin da aka yanka ma na rayuwa le petit segment de ta vie daga rayuwarka zauwa mutuwarka shi ne kawai aikinka ka yi ka mutu ka ɗai shi kenan mission ɗinka ta ƙare abinda ka yi daga bakin balagarka shi ne za a ma lissafin shi ka tafi can imman jannati imman nar da wannan ɗan aikin da ka yi annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a amaru ummati 60 aw 70 shekara al'umma ta shekara 60 da ko 70 malumai masu statistic na musulunci suka yi lissafi cewa da a ce zaka yi shekara 60 a duniya inda zaka zauna ka yi barci na awa 5 a kowane awa 25 na wuni awa 5 kadai zaka yi na barci to ka a shekara 60 ka yi barcin shekara 15 shekara 15 hirarka da yawuce a wancanka inda zai yi awa 5 a wuni a shekara 60 ka yi hira da yawuce a wancanka shekara 15 saurana kamun ka balaga shekara 15 saurana saura 15 la ilaha illallah ibadar shekara 15 ce a cikin su ke da kai duk wasu aikace-aikacenka shine wai zaka kai ma Allah in ka yi daidai ya sa ka cikin aljanna cikin jin daɗi na hal abudin abada in kai mugun abu a sa ka cikin balbalin bala'i da masiba hal abadin abada wannan ɗan ƙanƙannan shekarun kuma ba zaka tsaya maka yi su yanda Allah yake so ba zaka tsaya ba ka yi siyan da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar ai ka taɓe ka yi asara idan ka yi lissahin sai ka ga lissahin ashe abin ɗan kaɗan ne kawai ɗani ne kawai kuma kiran Allah zo na zo ne taho kawai na taho ka'ida ya ida shi kenan babu tsaya na ɗauki takalmina babu tsaya na yi bankwana babu kawai taho na taho ne shi kenan kuma magana ta ƙare ya kamata mu shirya ya kamata mu koma ga Allah Allah shi alƙawari zai tsare addinin shi babu wani ɗan adam da ya isa yi waɗa da addini ya kwashe lahiya
duk wanda yace zai faɗa addinin Allah kawai same ilimi eh Allah sai ya ga bayan shi addini sai ya ga bayan shi kuma bai isa ba kuma zai tafi wasu kuma wasu addinin suna nan suna yi ya kiyasu kenan ba a faɗa da addinin Allah duk abin da kake yi kanka kuskura kai faɗa da addinin Allah dan yanda da ba kai haka za a wayi gari ba kai magana ta gare Allah ya nuna musu cewa lalle alƙawarin da yayi na zai tsare addinin shi Allah subhanahu wataala yace gaskiya ne sai mi gaba idh yatanaza'una bainahum amrahum wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha kuma lalle tashin kiyama mai zawwa ne babu shakka a cikin shi ka yarda kai dan adam lalle lalle akwai tashin kiyama kada ka kuskura do sane da tunani ya shiga zicce ka cewa babu tashin kiyama wallahi halaka ce wallahi tahiya zakai kuma akwai tashin kiyama kuma sai an auna mamu aunin ka wannan kadai ya ishe ka wazi kai jama'a mutuwa ta isa mai wazi idan mutuwa bata ma wazi to mi zai ma wazi idan baka sauraron malamai ba ruwanka da kashi malam wani ya ce kawai saurari ungoku an mutu ko ba a mutu ba bi tunanin wani wanda la'alla ma ka yi shi shekaru ko ba haka bane yana ina yanzu iya cikin ƙasa a turbine ba dan ka yi shi da komi ba ba dan ka yi shi da komi ba kuma inda ya tahin nan ka ki ka so sai ka tahi Allah cika mana da himma to haka al'amarin yake tahiya lalle tashin kiyama gaskiya ne sai Allah ya ce idh yatanaza'una bainahum amrahum lokacin da suke jayayya al'amarin su tsakanin su su da suka tattaru a gurin suka tattaru ya zo ya shige sun tattaru mutane kuma an hana su shiga ba su iya shiga law talata alayhim law laita minhum yara ko kai Allah ya ce ma annabi ko kai ka zo da kaja baya ka Allah ya tsare su ba mai shiga gurin su anan ne ai suka yi raqim din aka yi wannan lawhakin tabulo din aka rubuta ko inna ashabul kahfi war raqim ko raqim din tabulo din mun yi sharhi shi satin da ya wuce ko tamam to kun ga daga nan gurin suna jayayya tsakanin su fa qalu suka ce ufunu alaihim dunyana a ba suka ce mu gina daki a kikkiyar gurin tun daga sunan mun san da zaman su da mu muna jin tarihin su a da yanzu mu san ba su waye a ina suke to ayi daki a gurin dunyanan gini dunyanan rabbuhum a'lam bihim ai ubangiji shi ya san adadin su kuma ko nawa ne wasu su ce kaza ne wasu su ce kaza ne ba ko ne san ko su nawa ne rabbuhum a'lam bihim ubangijin su shi ya san adadin su qala alladhina galabu ala amrihim wannan wanda suka yi rinjaye akan al'amarin nasu suwa ne ne manyan nasu da aka zo gaba daya garin ai akwai sarakuna akwai mala'iku su ne masu magana karshe wasu na ayi gini a wurin wasu na wasu kaza to mala'un nasu a garin a lokacin sai suka ce menene suka ce lanattakhidanna alaihim masjida suka ce a masallaci za mu yi abu wannan maganar mala'uci manya ne za mu kama za mu yi gini mu yi masallaci a wurin to wannan maganar da suka ce za su yi masallaci kada mutane su dauke ta cewa ana yin masallaci a kaburra lala saboda hujja guda biyu na farkon hujja shar'u man qablana ne shari'a waɗanda suke tun gabanin mu ci ba shari'ar annabi muhammadu bace sallallahu alaihi wasallam shari'ar wasu wace ce waɗanda suke tun gabanin mu tun can wancan ashabul kahfi ita kuma shar'u man qablana laysa shar'ul lana shari'a waɗanda suke tun gabanin mu ba shari'a mu bace har sai dalili ya zo daga gurin muhammadu sallallahu alaihi wasallam in annabi ya tabbata mu da ita to ta zama shari'a mu amma aka ba a tabbata mu da ita ba shari'a mu bace za ku ga abuwa jiya wanda suka wuce a da mu wanzu ba dora mu bashi rabbana la tazigh rabbana minna ayatati la tazigh wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina kanka dora mu nauyi nauyi Allah yanda ka dora mu wadanda suke tinga ba mu kun ka shi ibadun su za ku ga ina ku ba iya ma mu ba iya ba yanzu wasu diya ba iya ba to wannan shar'un man qabla da ne hujja ɗaya kenan hujja ta biyu kuma su mala'un wannan wanda suka ce la natakhidanna alaihim masjida musulmi ne ko kafire ne musulmi ne ko kafire ne la'alla ma kafire ne babu wanda ya sani babu wanda ya sani tunda basu da addini saboda wannan kakannin nasu sun saboda wannan ne iyan suka tsere saboda bautar gumakai
kuma wannan wanda suka fito Qur'ani bai ga mun ba musulmi ne bai ga mun ba kagure ne mun sani ba to dan su sun yi abu sai kawai mu dauka mu annabi ya ce ba mu annabi sallallahu alaihi wasallama yace la'an Allahu al-yahud Allah ya tsine ma yahudawa ittakhadat qubur anbiya'ihim masjida sun kama kaburburan annabawan su masallatai saboda haka kai hankali ya yan kwa musulmi ba abun yin mutum a cikin masallaci da yawa suke kawo wannan hujja su dora su ce to kai dalibi ya kamata ka harace sai su ce ai kuma annabin ku a masallaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ina yake kabarin shi a dakin Aisha Allah ya ta alai waye gina masallacin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacin shi ya gina gidan shi hatta wata ale hatta wata ilhanya tsakanin gidan shi da masallacin shi in ya fito sai ya goni kuluwar wata hanya to kwana ya zo ya shiga masallaci Rasulullahi da ya rasu ya rasu a dakin Aisha kuma duk annabi inda ya rasu anan ake binne shi ya rasu a dakin Aisha an binne shi a dakin Aisha Abubakar ya dau khilafa ya gaya ma ɗiyar Aisha in ya mutu yana so a binne shi a kusan abokin shi dan dakin nata da mun kamar gurin kabari uku ne da ya mutu kuma aka zo aka binne shi a kusan abokin shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abubakar ya mutu aka zo aka binne shi anan da lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi wani majusi ya soke shi shima iya sallah ya kashe shi Abu Lu'lu'ul Majusi sunan shi wanda ya soke Umar iya sallah eh kamun a kama shi sai da wani ya hudda bargon shi ya mai lanso ya jefa haka aka kama shi sai da ya soke wajen mutum goma kamun a kama shi kahuri ne amma a yau ɗan shi'a suna sallah da wannan ranar da aka kashe Abu Lu'lu'ul Umar suna ga wai Abu Lu'lu'ul Majusi wai musulmi ne la haula wala quwwata illa billah to wannan Umar yana cikin alamun mutuwa saboda menene alamun mutuwa da aka bashi madara ya sha sai ta kullo daga nan kenan an ciki tungun an fusgo shi shi kuma a lokacin nan kun sani likita ba ta yi ba tsanani wanda za a opere a dinke a yi kaza a yi kaza duk babu wannan kenan an fusge tungun kuma an bashi madara ya sha ya fito nan kenan rauni ne mai halakasuwa sai aika aka gaya ma Aisha in ya mutu iya so a binne shi a gurin abokannin shi Aisha tace kash ita kuda ita ta bar wannan gurin sauran nata ne ita mai ɗakin amma tunda Umar ne amirul mu'minin ne ba yanda za ta yi kuma iya cikin wannan hali tace ku je ku ce mai na'amci yace alhamdulillah da ya mutu aka kai shi ɗakin Aisha gurin abokannin shi kenan su duka uku suna ina suna ɗakin Aisha yau da gobe gari ya yi yawa masallaci ya yi kaɗan aka ɗaga aka ƙara wannan ɓangaren aka ƙara ɓangaren gaba aka ƙara baya aka ƙara tausi a musulmaniya tattahi an ƙara ko'ina an rasa yadda za a taɓa wajen masallacin wajen gidan na annabi don ana musulmi sun haɗu suna tsoro kan aje gidan ya zamanto ya shiga masallaci tun daga nan ka san annabi ba a cikin gidan ba a cikin masallaci ba an ƙara ko'ina inda za ka ga fulan na masallacin annabi an ƙara ko'ina a wannan wajen daidai inda gidan nashi yake an rasa ya za a yi a ƙara wurin sai falfaje can aka yi wata teras ƙatuwa aka sa mata karo sai wasu malumai suka ba da fikirar cewa tunda annabi ya ce ba a binne mutum a masallaci a ɗage gidan gaba ɗaya a yi shi kurman gida aka mai katanga gaba ɗaya aka ɗage shi aka rihe shi aka ɗora mai wannan kubbatul khadara wannan kubbar tsanwa nan ne kan ɗakin Aisha shi kenan ɗakin na Aisha a nan ne inda kabarin yake na annabi da Abubakar da Umar da aka mai kurman gida sai aka samu aka ƙara daga nan baya aka ƙara daga gehen nan mu annabi mu ba a cikin masallaci ba iya gidan shi ɗakin matar shi a nan ya mutu a nan aka binne shi tsohon masallacin kuma da aka ƙara hal alaikin wannan tunda ya ce ma baina baiti wa mumbari raudatun min riyadil janna abinda ke tsakanin gidana da mumbarina can ƙareci yace dausayi ne daga dausayin aljanna sai aka daidaita gaba ɗaya aka maida shi tsohon masallaci ya zamanto shi ne dausayin
ana so in Allah zai suka je wannan guri din yanda za su yi kasu yi da kwanukan su na Madina face sun shiga wannan guri sun yi sallah raka'a biyu ko raka'a hudu ko shidda bi da salam ce iya abin da zai iya mu annabi mu ba a cikin masallaci bai an gane da kyau ko to wannan shine ba abin ne mutum a cikin masallaci su wannan wanda suka fadi sharhu mun kabla da ne sai Allah ya ce mi kuma a cikin adadin su suna kai kawo sai yaquluna thalathatun rabi'uhum qalbuhum wasu zaka suka cewa ai su uku ne na hudin nasu karan su ne wasu jama'a suka ce ai uku ne su uku ne mutum uku ne na hudin karan ne tunda karan mun ce ai yana rasid ko iya tsakan falfajiya kogon kuma ha sai Allah ya ce wa yaquluna khamsatun kuma suna cewa khamsatun a asubiyal ne sadisuhum qalbuhum na shiddan shine karan nasu kun ga wannan magana guda biyu sai Allah ya ce rajaman bil gaib jiwa ce kawai jehe ne na gaibi zance ne kawai suke jewawa na gaibi ba su sani ba wasu suka ce uku ne na hudin karan su haka ne ko wasu kuma suke cewa nawa biyar ne na shiddan karan su Allah ya ce rajaman bil gaib jiwa ce zuwa gaibi ba wanda ya san adadin su sai Allah ya ce mi kuma wa yaquluna sab'atun kuma suna cewa a su bakwai ne wa thaminuhum qalbuhum na takwas din nasu shine karan su kun ji wata magana ko sai Allah ya ce qul rabbi a'lam bi iddatihim qul ya musa ya muhammadu sallallahu alaihi wa sallam rabbi ubangiji na a'lam bi iddatihim shi yasan adadin su ko su nawa ne ma ya'lamuhum illa qalil babu wanda ya san su sai kadan ɗan kadan suka san su sai Allah yake ce ma annabi fala tumari fihim illa mira'an zahira kade ne wasu jayayya akan adadin su akan kaza kaza da abinda aka faɗi kace ai kaza ne sun yi kaza sai dai jayayya ko kuma wanda take zahira abinda kawai aka gaya maka abinda Allah ya gaya ma wala tastafti fihim minhum ahada kakka ne mu ma wata fatawa a gurin kowa kawai ka tsaya da abinda alqur'ani ya gaya maka abinda qur'ani ya kawo maka labarin su kawai shine babu ruwanka da ka nemi ka ƙara a cikin littafin zan ga wasu kamar yadda aka ce sunayen su wacce zatin mun faɗi ko aka ce su takwas ne na karan nasu shine na su bakwai ne na karan nasu mun takwas ne sai suka zana sunaye aka ce wa dawa mukusulbina tamliha martunusu nainusu dunawasi sara yunusu falyastaqawinusu aka ce karan nasu ya da suna uku ana ce mai kitmir ana ce mai hamran ana ce mai rayyan haka suka zano a cikin littattafe to waye ga yabo wannan zance ne kawai Isra'iliyat Allah bai wadi mu ba annabi bai ga yawa ba Isra'iliyat ce kawai ba yadda wani tushe anan ku duba ya jama'a Ibn Kathir tafsir Ibn Kathir in ka duba sai zero wannan ayoyin gaba daya tun daga nan gurin sai ya quluna salasatun yake cewa wannan aya tana nuna cewa lalle inda Allah ya ce sai quluna salasatun rabbuhum qalbuhum suna cewa su uku ne don su garan su wai quluna khamsatun sadisuhum qalbuhum suna cewa biyal ne na karana shine na shida ko sai aka yanke ayi sai aka ce rajmun bil gayb wannan kenan an dakata take nan kamar ana nihin ba wannan zancen bane duka amma da aka ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum qalbuhum ba a ce ba rajmun bil gayb ba a ce ba busu sani ba kawai sai aka ci gaba da zance Ibn Kathir yace wannan yana nuna cewa su bakwai ne na takwas din karan su magana kun ga yadda take yanda masu tafsiri da izinin batat ya koro zancen gaba daya Allah ya yanke wanda yake rajmun bil gayb kuma aka tabbata ya tabbatar da wancan haka Ibn Kathir yace wannan magana tana tabbatarwa cewa wannan kaulikin ta karshe ita ce gaskiya rajmun bil gayb qul rabbi a'lam bi iddatihim Allah shi ya san adadin su ma ya'lamuhum illa qalil ba wanda ya san su sai kadan Allah ya ce kuma annabi ya daina bincike a cikin su sai kaka gaba kuma kai ya tambayi kowa a cikin abin da aka faɗi sai kawai ya tsaya akan zahirin abin da Allah ya ce shikenan wala taqulanna li shay'in inni fa
أحدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. الله سبحانه وتعالى يتقوى لتوى ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا كشيدنك كده كفسكورة كدنك تيما أبو نيزني أبو كذابو بي إلا أي شاء الله سيكاتي إن شاء الله وانا هنا جينا دساتي بيكو أكمي بياني وانا تليكو يازو أكم وتعايا إنه ممكن بياني جوا يهودا واني سكتترو sababin saukar wannan aya suka tattaru suka zo suka tuma annabi tambayoyi Qurayshawa ba su da ilimi sai suka aika letter cewa yahudu su gaya musu me za su kure annabi sai suka ce ku tambaye shi abu uku in ya ba ku amsa annabi ne in ya kasa ba ku amsa to muftar ne mai yankan ƙarya ne yace na farko ku tambaye shi anur ruh mun yi bayanin shi a gurin ruh a rai ina rai take yanzu kaga mutum ina ran shi take ku tambaye shi ina rai rai bicece kuma aina take na biyu ku tambaye shi ashabul kahf ne ashabul kahf ne na biyu a duba da kyau ku tambaye shi su wane ne ashabul kahf wannan su ne waɗanda suke cikin kogon wannan wannan samarin na uku ku tambaye shi mine ar-rajulun tafal ard namijin nan da ya kewaye ƙasa malumai suka ce su ne wannan sabubban na saukar wannan aya annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zo suka tambaye shi sai ya ce gobe ku zo gobe dai aya ba ta zo ba jibril bai sauko ba suka zo suka ce gobe ku dawo wa nasi an yaqula insha Allah ya mance bai ce ba insha Allah iya gobe ku zo jibril ya ki zawa Allah bai aiko shi ba kun san in doka za ta sauko daga kan manya ake dora ta dan wasu su dauka kun gane da kyau ko sai jibril ya ki zawa Allah bai aiko shi ba annabi bai ce ba insha Allah gobe ku zo sai jibril bai zo ba balle zai zo kawo amsa suka zo suka ce ha hatil jawab sai ya ce ma ja'a lil wahyi bai kirkira ba sai an kawo an gaya sai da ake kwana 15 annabi yana cikin gami yana tsimin wahayi ya ki zawa su kuma suna nan sun fafata a cikin gari sun ruda suna cewa batala sihiru ibn abi kaushin ai dan baban ragon nan sihirin shi ya kare baban rago mun yi bayanin shi ko suna ne na jahiliya ko kuma suna ne na karkara ibn abi kaushin baban rago mijin halimatu sa'diya ne inda aka raina annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suke cewa ai muhammad dan shi ne abi kaushin baban rago ai mun yi bayani annabi muna da irin wannan sunayen ko a ce wani makau a ce mai kuma na hansi na rana ga su nan dai sunaye ne dai kawai ba su da digi kawai a ce jigo a ce dan jimai ko talat dan jimo to ji da tunau ko mi zai tuna to duk irin wani sunaye ai mu muna da su a nan to koro ku bari haka nan ba su da iyaka yawa ne sunaye ne kawai ga su nan dai wanda ba su da tushe irin na galgajiya da da to shi sunan shi baban rago a can aka raina annabi sallallahu alaihi wasallam sai suke cewa dan shi ne suka yaya ta cewa ai sihirin nan dan baban rago ya watse sai da aka yi kwana 15 da aka zo ashe Allah ne yake ladabtar da annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne sababin saukar wannan aya aka ce kada ka kuskura ka ce zan yi abu kaza gobe sai ka ce insha Allah kakka ce gobe na yi kaza sai ka ce insha Allah har yi ga moto da rantsuwa kuma sai ka yi kafara an baka ce ba insha Allah ba baka faɗi ko me ka faɗi musulmi ka saba ma kanka daga kaji ko na abu na gaibi na in an jima nan da minti ɗaya ma ka ce insha Allah in Allah ya yarda kafara ma ba ta hau kanka to kwana wahayi ya zo mishi Allah ya nuna mishi kuran da yayi kuma Allah ya yahe mai subhanallah ku duba wai Allah yanda yake yahe ma annabi kuma yace ya yahe mai ma duk zunubin shi da naga ma ko in yayi li yaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara a wani guri kuma Allah ya ce afallahu anka lima adanta lahu da yayi wani abu sai ya ce Allah ya yahe mai ya yahe maka me yasa ka ba su izini
ku ji magana ba. Allah ya yahe maka, me yasa ka ba su izini? Ai da tambaye za a yi alwani, me yasa ka ba su izini? To kwana da gaba a ce to Allah ya yahe maka. Sai aka ce Allah ya yahe maka, to kwana za a ga wallahi me yasa ka ba su izini? Qur'ani kenan, subhanallah. Haka Allah ya tahi da annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Aka sabko mishi wadduha, wallahi idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah bayan yayi rantsuwa yace ma wadda aka rabbuka ubangijinka bai ma babban kwana wada babban kwana bai bai ba haka nan bane ba bai ma babban kwana wa ma kala bai juya bai baka baya a ba haka nan bane ana zuwa ladaftar da kai mai aiki ma wadda aka rabbuka wa ma kala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa agna dukkan Allah ya jinna tarshi da ni'imar da Allah ya mishi sai aka zubo mushi ayoyin gaba daya da yas'alunaka anur ruh wanda muka yi kwanaki ko suna tambaye ka akan ruh kullu ruh min amri rabbi ko amma utitu min al-ilmi la qalila mun yi bayani sai kuma a ashabul kahfi anan mun yi satin da yuce nahnu naqussu alayka nabahum bil haqqi ko innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidahum huda aka ba to labarin shine har wanda muka zo nan gurin to kana hallo akwai inda aka ce aka bashi labarin zulqarnain wa yas'alunaka an zulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu zikra to wannan wasu malumai suka ce a wannan ayat wala taqulanna li shay'in fa in dalika kada illa insha Allah shi ne sababin sabkata wannan fada ta farko kenan fada ta biyu hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim akan sababin sabkal wannan aya ai annabin Allah Sulaiman ibn Dawud annabi ne annabi Sulaiman shine wata rana yace ya rantsi yace yau zan nemi zai je gurin matekun shi gaba daya zai je dakunan su gaba dayan su kuma kowace za ta dau ciki kowace ta aiho diya biyu maza kuma su tashi dan su yaki fi sabilillah su kuma te kunna shi a wata ruwa ta tabbatar kusan mata 90 ne ko 109 matan nashi kowace ta aiho biyu nawa kuma su tashi maza kuma su yaki fi sabilillah mata 90 to shari'a wanda suke dacewa ba ta wuce ko wannan shari'a mun kaula na ci shari'a wanda suke mun kaula na tun gaba mun ai ba shari'a mun bace kai yanzu da ka kai biyar ma sai mu ce ma mi na'am bakin hudu mu a shari'a mu aka tsaida mu ko to haka ne wannan shari'al wadanda suke tun gaba mun ci kuma ba shari'a mun bace malumai suka ce wannan shine shari'a shine sababin sabkal wannan aya ya je gare su kuma gaba daya kuma babu wanda ta dau cikin sai dai ta aiho daya shi ma rabin mutum masaki bai ce ba insha Allah kenan ladabtar da shine ake gaya mu mu ma mu yi koyi kenan yanzu an tabbatar da wannan wala taqulanna li shay'in inni fa'il dhalika gada illa insha Allah wannan sababin guda biyu duka sun tabbata sai Allah ya ce wadhkur rabbaka mene ne gaba wadhkur rabbaka idan nasi ka ambaci ubangijinka koda ka manci to ambatan ubangiji zikir a lokacin ne magana ta farko a lokacin yanzu misali yanzu sai nace gobe zan yi kaza ban ce ba insha Allah da goban ta yi kuma bancin kasam din ban yi ba abin to rantsuwa ta kama ni kafara ta kama ni amma in nace gobe zan yi kaza na rantsa nace insha Allah kuma goban ban yi ba abin to kuma kafara ba ta kama ni kun gane masalan wannan ko to anan gurin wanda kun rabbaka idan nasi ka tuna kai ambaton ubangijinka koda ka mance to malumai suka ce ai yanzu misali da sahi ka faɗi zuwa da marace sai ka tuna sai ka ce insha Allah insha Allah kenan ka ce insha Allah din kenan wannan na marace a gama shi da waccan maganar ta kada sai an gane ko malumai na bangare bi suka ce a'a wannan zancen ba shi bane kawai in baka ce ba insha Allah a lokacin in dai baka yi ba abin sai kai kafara suka ce wani kun rabbaka idan nasitan wannan ana nini duk abu na duniya kana yi in ka mance to kai ta ambaton ubangiji wani zance ne kamar ce kai ta ambaton ubangiji sai Allah ya tunatar da kai musamman yan lakon kun yi leson kun sha kun sha kun sha kuka mance in ka shiga ga ka an kawo kofi to ita istighfar
استغفر الله كيتي سي الله تنادر لك واذكر ربك اذا نسيت duk abin da ka mance to ambaci ubangijinka ambaci ubangijinka sai ka tuno shi wannan kaulkin ita ce diyawa daga cikin malumai suka tsaye suka ce a'a kawai idan baka gama ta bada a lokacin kafara ta kama ka sai mi gaba da gaya musu ubangiji na zai shiryar da ni abin da yake mafi kusanci min hada akan wannan rasha da shiriya wanda take ita ce na kafara ne كفارة رنسوا نعم ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa labithu fi kahfihim hakikan sun zauna a cikin wannan kogon nasu 300 sinin shekara 300 wazdadu 9 kuma suka kara ka shekara 309 suka zauna to kwana aka gwada ma duniyar su kuma suka koma kuma yanzu da koma wasu shekara nawa Allahu a'lam ina ji amsa Allahu a'lam a bayan shekara 309 aka gwada ma duniyar su suka koma kuma da suka koma sai daga baya ma aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to aiko annabi ma yau shekara hijiran shi ma nawa 1400 suna can kuma a kwance aya ce ta Allah subhanahu wata'ala wasdadu tis'a qulillahu a'lamu bima labithu kage ya musu Allah shi ya san adadin shekarar da suka yi shine sani lahu gaibus samawati wal ard abinda yake fake na sammai da kasai duk shi ya san su Allah shi kadai ya san su babu wani wanda ya san gaibi babu wanda ya san abinda za a yi gobe ma ballantana jibi ballantana gata abubuwa guda biyar wanda ake cewa mafatihul gaib la ya'lamuha illa Allah babu wanda ya san su sai Allah na farkon su shine inna Allah indahu ilmus sa'a Allah shi yake da ilimin tashin kiyama babu wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama sai Allah kowane ne kwanaki ba aka ce ba wata planet ta gangaro ta biyo planet ta aka ce zan da kwana uku za a yi tashin kiyama har yau kwana uku bai yi ba babu wanda ya san lokacin da za a yi tashin kiyama in muna sauraron wani malamu iya wa'azi ya ce tattara irin wannan mutane da suke sauraron shi kyau ya ce cikin watan wannan bayan wata guda za a yi tashin kiyama sai ya zane wasu malamai ya ce amma a sai mishi irin wannan mota ta garari babba to shi malami shi mai kudi yake cewa in ba dan ya ce in sai mai mota ba da ni na yarda da saura watan guda a yi tashin kiyama to kuma bai zai da shi mota ya halitta shi da yake faɗi yake bayani ya ba mutane da riya to inna Allah indahu ilmus sa'a Allah shi yake da ilimin tashin kiyama na biyu wa yunzilu al-ghayb Allah shi yake saukar da ruwa daga sama wa ya'lamu ma fil arham Allah shi yasa abin da ke cikin kowal ma'aiwa wa ma tadri nafsun ma za ta kasu gada ko wace rai baka san ba abin da zai yi gobe wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut babu ran da ta san a wace kasa zai tamut inna Allaha alimul habir Allah shine masani mai ba da labari wannan abubuwan guda biyar babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala annabawa ba su sani ba kamun Allah ya aiko Jibril ya gaya musu in suka faɗi wahayi ne an zo an gaya musu Allah shi kaɗai ya sani annabi bai san ba gaibi dan kaka ɗauka annabi ya san gaibi kul gaya musu inji Allah ya ce law kuntu a'lamul gaib da na san gaibi annabi kai lastaktartu minal khair wa ma masani su ayyace da na yawaita alheri a kaina da wani mugu abu bai same ni ba da ya san gaibi annabi ba yake wannan haka kuma aya ce ta Qur'ani babu jahiya a cikin ta amma zaka ga annabi sun kuntata mai a yakin Uhud an kuntata mai har aka kanya mai hakuri a kullu lokacin da yaje Taif yana kiran sukinan jiwon shi har suka fi same titigin shi yana jini da ya san gaibi da ya ji
kuma lokacin da ya gani a mulki garin da zai kaura yayin hijira za su taimaka ma musulunci wani gari ne mai garake sai zazzatan Taif ce saboda Taif ita ce kusan Makka kilo 150 in ka hanyar ke waye in ka bi ta dukkan can ne ashe Madina ce kilo 420 zuwa da 30 tsakanin su mulki da shi ya gani haka ne gari ne mai garake amma ba Taif ba ce Madina ce da ya gani shi ake Taif ce sai ta yi wara musu waje suka koro shi da shi da bawon shi suka ji mai ciwo to da ya san gari da Madina ce ya je Taif annabi ma bai san ba gari sai an gaya mishi sai Allah ya ce mai absir bi mu'asma absir bi duba ka gani wa asma ka saurara musu kai ne malahum min dunihi min wali ai ba su da wani mashubincin al'amari wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala sai mi gaba wala yushriku fi hukmihi ahada kuma bai yi kamaci ba a gama Allah a cikin shirkar shi ko da wane ne shi Allah subhanahu wa ta'ala hukuncin shi shine jiya shine yau shine gobe alqur'anin nan da Allah ya sauko mu ne a daidai rayuwar mu wanda za ta yi har ta shi kiyama amma ku duba constitution da muke dora hukunce namu na kanmu kowace shekara ana hudda wani abu a sa wani abu ko ba haka ba ne ko wani shugaban ya zo sai ce wannan article din ya zurma ne ni na shiga ciki a goge shi a sauya shi sai a sauya shi kullun sauyawa ake kullun canzawa ake committee ake ta canza constitution saboda ni ba shi ba Khaliqu bace al-Khaliqu shi yasa yanda rayuwa za ta tafi da mu ya dora mu dastur wanda shine hal abada mu yi aiki da shi mu ummat ikra mu al-ummat ikra na'am al-umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ni Allah ya ce watsu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا الله سبحانه وتعالى يأتي واتل ما أوهي إليك من ربك قلنا كرنتا أبو النند أكي وهي دقيقة غريكا دقيقة غروق وبنجيزنكا نعم نعم من كتاب ربك دقيقة لتاهم وبنجيزنكا ka dinga karanta shi daki-daki ka fahimci ma'anar shi ka gane mi hukuncin Allah yake so ka ba kowane harafi ka ba shi haƙƙin shi yanda ake fanin shi ku duba haruffa duka ƙira'a haruffa haka ake faɗin su da ƙira'atul warsh da ƙira'atul hafs harafin yanda zaka faɗe shi haka zaka faɗe shi duka ƙira'a ce ta tabbata ainun baka mai da shi ba a fa baka mai da shi ba ka kafun baka mai da shi ba kha haka harufa suke sai ka karance su illa qira'al kawai take take canzawa sabbi isma rabbikal a'la a warshi kace sabbi isma rabbikal la'ali shikenan baka ce ba sabbi isma baka sa ba hakin wannan ka ta kota sabbihi akwai hakin wannan sai ka kawo ta a kowace kira'a saboda kalmal haka ta kumsa an gane ko duk harafi a cikin qur'ani yanda haruffan suke sai ka faɗe su imma qira'at ta sauya kawai la'ale da a'ala shine kawai bambancin baka ce maka je ka tabo ta kace ai warshi ce muke to warshi kin wace ma haruffan haka suke ga qur'ani na duniya masu warshi ga shi duk suna ta yi kuma da harfan yanda suke ba kowane harafi haƙƙin shi ka karanta qur'ani yanda Allah ya sauko shi watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbik ka dinga karanta abinda aka yi wahayi gare ka daga littafin ubangijinka la mubaddila li kalimatihi babu wanda ya isa cancanza kalmomin Allah walan tajida min dunihi multahada kuma ba da dai ba za ku samu ba gurin da za ku koye multahada gurin da za ku koye ba in ba gurin Allah ba ne in Allah ya kama ka babu inda za ka je ka koye ba ka isa ba ka je ka koye ma Allah subhanahu wa ta'ala na'am sai Allah ya ce wasbir nafsaka ma'alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'ainaka 'anhum tu
تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace wasbir nafsaka ka hakurkurta kanka ma alladina yad'una rabbahum tare da wadanda suke roƙon ubangijin su ko da yaushe du'aul ibada da du'aul mas'ala du'a iri biyu ne imma ya zamanto addu'a imma ya zamanto du'a kawai addu'a ibada kai hakurkurtar da ranka tare da su ka zamna tare da su ولا تعد يا يا ايت تن daga baya wasbir nafsaka ka hakurkurtar da kanka ma alladina yad'una rabbahum tare da wadanda suke yawan roƙon ubangijin su bil gadati wal ashi sahiya da marece yuriduna wajha suna kaunar rahamal shi ci Allah wala ta'du aynaka anhum idanuwanka su ketare daga gurin su ولا تعود عيناك عنهم كذا اذا نونك سكتري غورن سو تريد زينه الحياه الدنيا كنا سان قوا دا ادو نا رايوه الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه كشهدنك كذا كب وند مكي ربي ا cikin zukatan shi zicce shi muka rufe an dikirna daga ambatan mu watta ba hawahu yabsan zuciye shi wa kana amruhu furda sai al'amarna shi zamanto a cikin sakaci baya iya aikin komi to wannan aya ku duba da kyau wannan aya ta sabko ne akan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin manyan qurayshawa suka zo suka ce ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manyan qurayshawa kamar su walid ibn mugira da su sufyan ibn umayya da su abu sufyan lokacin nan kasurguman kahurai ne suka zo suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam to mu za mu karbi shahada za mu yarda kai annabi ne amma ka san fa ba ma yarda ba mu zo mu dinga dukawa tare da wannan almajiran na wurin ka fa eh sai dai in ka yarda ka mu masallacin mu daban gurin mu daban ka dinga zawwa kana gaya mu abinda Allah ya ce kuma su ma lokacin ka je can ka dinga musu wancan almajiran wannan eh mun yarda in ka mu garantin wannan to za mu shiga musulunci to musulunci ladabtarwa yake bi ake ba kago ba bai Allah bai yarda ba sai Allah ya ce ma annabin shi wasbir nafsaka hakurkurtar da ranka kyale su ka zamna tare da alladine yad'una rabbahum bilgadati wal ashi ka zamna tare da masu roƙon ubangijin su sahiya da murece roƙo na ibada da roƙo na mas'ala na tambaya suna neman rahama rahama shi wala ta'du aynaka ka shedinka kan idanka ya je gurin wancan masu mulkin da kudin dan menene dan menene kyale su su da duke su da martaba da darajar da mulkin da Allah ya ba su da suke gani kyale su su yi in za su musulunta su zo su bi kowa yanda kowa ya bi kun ji sababin ta ko wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya kana san kawa ta rayuwar duniya to kada ka bi su wala tuti man aghfalna qalba kada ka bi wanda muka rufe zuciye shi wannan shine sababin sabkal wannan aya annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake bin maganar yazo ya zamna da shi da almajiran miskinan suka dauka ga kalmar Allah suka bi musulunci yanda ya kamata wato anan gurin akwai abu guda wanda muke so mu gane Allah subhanahu wataala shi yake koya ma annabin shi shari'a ko da yaushe kuma yake sa shi akan hanyar da shi Allah subhanahu wataala yake kaga anan gurin yadda ko wannan suna yawan ambatan ubangiji bil gadati wal ashi yuriduna wajha suna neman yarda Allah subhanahu wataala yawan ambatan Allah zikir na ubangiji in an ce zikir menene zikir yanda annabi ya koya kada ka kuskura kai zikir bayan da rasulullahi bai koya kai zikir yanda annabi ya koya maka
azkar diwa ne kuma ya ishe shi babban alfahari abu biyu a cikin arkanin Islam gaba daya a cikin shari'a wanda ba su da rabusa ko da ina ne sai kai su sune sallah da zikiri sallah da zikiri ku duba ayoyin wannan wanda Allah ya ce يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا يا قوان لوك إيماني ويويت أنبتان الله ديوة ديوة أنت ذكر باكين كي زمنتو أني دي أنبتان الله سبحانه وتعالى كدنك تسبيهي سعيدي هذا مريج إذن كتن كي أركان الإسلام باين شيء دعوة الصلاة يتجي هرقوكو الله يتجي أكيم الصلاة الزكاة أكتي وآتو زكاة الحج أكتي مني ولله على الناس حج البيت كون كتي كسو اي اكي هودي كو لمن استطاع اليه سبيلا ما كتي اجمي اكتي كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما ان كان كاني كدي دغفو تو الذكر هدا اكو زو بياني سي الله تعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات ما سأنبتن الله ديوا ديوا كوديوشي الله يجيتوا يا أيها الذين آمنوا ذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا يا قوان لوك إيماني كو يوي تأنبتن الله مي يوا مي يوا كدنك تسبيه غا الله سعيدي هذا مريتي كدنك كدوبا كووة إبادة yanzu misali in aka ce sallah Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumul linasi lillahi qanitin sai aka ce mi fa in khiftum farijalan aw rukban kaga ba a sabke ma Allah muka ce da zikir da sallah su kadai ne ba a sabke ba idan a komi ko mutukar da hankalinka to sai kai sallah idan kuna cikin tsoro ku yi ta a tsaye ko a duke sai kai ta dai dun barka da lafiya ko mun rishin lafiyar ka inda da hankalinka sai kai ta shi yasa ya jama'a muna kira da babban murya duk wanda bai da lafiya aka rike shi a gadan likita kal a kai mai je ka zauna ya je tsare shi je ka zauna wanda shi kanshi bai kula ba da lokacin sallar ballantana yasa mara lafiyar sallar shi ko mara lafiya inde da hankalin shi sallah bata sabu ba kan shi a yanda yake kwance haka da zai yi ta gulgudan yanda yake abinda ba a bari ba a hilin daga gurin yaki ana tsakan yakiwa lokacin sallah in yayi za a kauda kiran sallah ko da yaushe kawai kana yaki kana Allahu akbar subhanar rabbil azim kana dai sami Allahu liman hamid Allahumma rabbana wa lakal hamdu gabas kake kallo yamma kake kallo tahiyya ta tai haka ne ake sallah ba gurku ba rukuni ba sujuda amma sai an yi ta sallah batta sabka akan ka batta sabka matukan da hankalinka sallah batta sabka to haka shi ma zikir baya sabka daga kanka a kodi mushi zikir kuma ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu sai Allah ya ce mi wa dhkurullaha katiran la'allakum tuflihun idan kuka gamu da aduwai ko gurin yaki ku tabbata kada ku sha da baya kuma ku dinga yawaita ambatan Allah anan ya kamata mu san ambatan ya ne yake akwai zikir na sahi akwai zikir na marece in sahiya ta yi annabi ya ce ka ce Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namut wa ilayka nushur ko wannan shine zikir na sahi dan ka tashi abinda zaka faɗi in marece ka ce Allahumma bika amsayna da shi zaka fara ko wa bika kuma asbahna wa bika nahaya wa bika namut wa ilaykal masir kaga ya canza shi ma sai ka koye shi zikir kenan ambato ne kake yi kuma ga addu'o'i in ka sabka guri da sauransu bismillahir ladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samii'un alim addu'a ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq in kasabka ko da adaji in zakai bulaguro daga ka shiga mota ka zauna sai kai addu'a bulaguro Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ka wadi so uku kace subhanallazi sakhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun ka kanta addu'a Allahumma inna nas'aluka bi sabrina hada alkari ko in ka da sai Allah ya kai ka lahiya ya maido ka lahiya in ka dawo ga addu'a da zakai
in zaka shiga gida ga addu'a da zaka yi in ka fito daga gidanka bismillah tawakkaltu ala allah wala haula wala quwwata illa billah duk wannan sune zikir ba sune da kuke ji ana cewa zikiri zikiri sune zikir sai allah ya sa ga cikin wadhakirin allah katiran wadhakirati komi da addu'a da zaka yi in zaka shiga masallaci ka shiga da kawar dama ka ce bismillah tawakkaltu bismillah wa salatu wassalamu ala rasulullah allahumma inni a'udhu bika min yaftah li abwaaba rahmatik in zaka huda allahumma ighfir li yaftah li abwaaba fadali ka shigo duniya kenan zaka shiga rahama kake nema ka shigo duniya kuma fadala kake nema ka fito daga masallaci ga sayyidul istighfar ga istighfarin kuma ga sayyidul istighfar wannan sune zikir ya kamata bakin kai zama danye da ambatan Allah da zikir da sala ka tabbatar da busu sauka a kanka kullun kawai ambatan Allah take kullun ambatin da hiya kake in kuka hautudu ga ga zikir da kun kuka gangara ga tasbihin da za ku yi ko da yushe zikir ake yi haka ake amma ba zikir ba wanda aka kirkiro kada ka kuskura kai shiga cikin zikir wanda aka kirkiro domin duk ibada sai ta karantarwa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da iyawarka don kai ka sani mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zo sau mun shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله